hadisin waɗannan mutane guda uku da Allah ya musu jarrabawa, al'abaras wal aqra wal a'ama. Annabi ne ya bada labari waɗansu mutane guda uku daga cikin banu Isra'il, Allah sai ya yi niyan ya musu jarrabawa. Ɗayan yana da ciwon barsu, sai aka turo mala'ika gunsa. Bayan sun yi hira sun tattauna, sai ya tambaye shi me kake bukata. Ya ce ai iya abin da nake bukata fata ta yi kyau, yanayi na yayi kyau, wannan abin da mutane suke kyamata na don shi ya gushe, ya shafa shi, jikinsa yayi kyau, yayi tsari, yayi fasali. Sai ce mishi to dukiya kuma me kake so? Ya ce raƙuma. Aka ba shi wadi na raƙuman kuma ushara masu tsohon ciki. Ya ce mishi Allah ya sa albarka a ciki. Mala'ikan ya tafi. Ya sake zuwa wajen shi wannan mai koɗaɗɗen kai, shi ma ya tambaye shi me kake bukata. Ya ce mishi gashi mai kyau, wannan ƙazantar da ake kyamata na don ita ta gushe. Shi ma ya shafa shi ya gushe. Me kake so? Ya ce shanu. Shi ma aka ba shi shanu masu tsoffin ciki, garke ya je wajen makahu, shi ma ya tambaye shi abin da yake bukata. Ya ce mishi ni bukata ta Allah ya dawo mun da ganina. Ya shafa shi, ganinsa ya dawo. Me kake bukata? Ya ce garken tumaki ko awaki. Shi ma aka ba shi garke dukansu nan kowa ya zama babban attajiri mai tarin dukiya. Can daga baya Allah sai ya turo mala'ikan a surarsu, ya ce zo ya musu jarrabawa. Ya zo wajen shi wannan tsohon mai ciwon barsu, ya ce mishi ni matafiyi ne, guzirina ya ƙare, ba abin da zai iya riskar da ni zuwa ga iyalaina sai taimakon Allah da kuma guduma wanda nake tsammani a wajenka. Ka taimaka mun da raƙuma ɗaya wadda za ta isar da ni zuwa ga iyalaina. Ya ce mishi innal huquqa kathira. Ce wallahi abubuwa sun yi yawa. Ba haka suke faɗa ba? Abubuwa sun yi yawa. Lafazin shi ma wannan marowacin kenan. Ce abubuwa sun yi yawa. Sai ce mishi amma yan laɓoyi kamar fa na gane ka, ni da kai ma ba kaza ba ne. Ce a'a. Ya ce kaga dukiyar nan na gaje ta ne iyaye da kakanni. Haka ne, ai duk waɗannan mutane da kake ganin su galibi da suke walakanta mutane a ofisoshinsu, wallahi inda za ka ga irin gidajen da suka tashi za ka yi mamaki. Bai kamata wadda ya yi irin wannan rayuwar ya walakanta wani wadda bayi da ƙarfi ba. Sai ce mishi fa'in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila ma kunt. Ya ce mishi idan ƙarya kai Allah ya mai da kai kaman da. Kyaftawa da bismillah ya tsiyace, ya fatarance, ya lalace. Sai ya wuce wajen shi ma na biyun. Ya ce mishi ni matafiyi ne. Dama ba jarrabawa ba ce? Ni matafiyi ne, guzirina ya katse, ba ni da yadda zan isa zuwa ga iyalaina sai da taimakonka, sai da guduma wanda Allah ya bani da kuma abin da zan samu a hannunka wadda zai isar da ni zuwa ga iyalaina. Shi ma ya ce mishi alhuququ kathira. Bukatu sun min yawa, abubuwa sun yi yawa. Shi ma ya maimaita mishi irin abin da ya maimaita ma wancan. Shi ma ya mishi addu'a irin waccan addu'an, shi ma ya lalace. Da ya zo wajen makahun ya ce mishi ni matafiyi ne, guzirina ya yanke, ba ni da abin da zai isar da ni zuwa ga iyalaina sai gudumawar Allah da kuma abin da za ka taimaka mun da shi, ko akuya ɗaya wadda zan sayar in samu na isa zuwa gida. Ya ce mishi Allahu akbar, kad kuntu a'ma faraddallahu ilayya basari. Ya ce mishi malam ni ma da ai makaho ne. Ya tuna mafari.
ya ce da ni ma makaho ne, Allah ya buɗe mun gani na. Ya ce mishi wallahi raina ba zai ɓaci ba, ba zan ji komai a raina ba kan duk abin da ka ɗauka a dukiyata da sunan Allah, don Allah ya mun goma ta arziki. Ya ce ga can dabbobin, je ka ɗebi abin da ya maka, ka bar abin da ya maka. Ya ce mishi wallahi dama jarrabawa ce rike dukiyarka. Kun gani waɗannan da suka yi rowan dukiyar ta tafi ko ba ta tafi ba? Ta tafi. Ɗaya daga cikin abin da ke karya mutum, ɗaya daga cikin abin da ke karya mutum rowa. Wannan mala'ikan ya ce duk wadda aka nemi ya taimaka ya ƙi ya taimaka, Allah ka talafar da abin hannunsa. Yanzu wannan kissan banu Isra'ilin ta tabbatar da wannan addu'an ko ba ta tabbatar ba? Ta tabbatar. Tun daga guda biyun an nemi taimako sun hana, Allah ya talafar da abin da ke hannunsu. Wannan an nemi taimakon ya bayar, Allah ya wanzar da abin da ke hannunsa. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Shaytan ne kawai ke muku barazana da talauci. Shaytan ne ke muku barazana ya dinga razana ku, in kun taimaka, in kun yi kaza za ku talauce, za ku yi kaza. Ba haka bane. Ba haka bane. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa ati dal qurba haqqahu, ka ba wa ‘yan uwanka ɗan uwanka makusanci hakkinsa, wal miskina da miskinai, wabna sabil da matafiyi wadda guzirinsa ya ƙare, wala tubazzir tabzira, karka yi albozaranci da dukiyarka. Karka yi albozaranci. Albozaranci shine sa dukiya a sabon Allah, sa dukiya akan abin da ba shi da amfani, duka albozaranci ne. Sayan taba albozaranci ne, sayan giya albozaranci ne, sayan kayan maye albozaranci ne, ba wa budurwar da ba za ka aure ta ba kudinka albozaranci ne. Albozaranci. Saya mata waya albozaranci ne. Saya wa budurwar da ka san ba aurenta za ka yi ba waya albozaranci ne. Allah ya hana. To me amfaninsa? Ba ɓata lokacinka ba ne? Ɓata lokaci ne. Ɓata lokaci ne. Allah ya ce kar ku yi albozaranci. Sanya dukiya a saɓon Allah albozaranci ne. Innal mubazzirina, Allah ya ce lallai masu albozaranci kanu ikhwana shayatin, yan uwan shedanu ne. Ashe kenan kaga albozaranci shedanci ne. Allah ya ce wa kana shaitanu li rabbihi kafura, shi kuma shaidan mai kafirci ne ga ubangijinsa, mai yawan kafirce ma Allah ne. To kaga kenan kar ka bi tafarkin shaidanu, balle ka fada akan irin aikinsu. Ɗaya daga cikin aikinsu shine albozaranci. Kuma ka duba da kyau da yawa, idan ayyuka ne na alkhairi, da ka ga mutum yana walagigi wajen aikatawa. Amma idan aikin banza ne, anan da ka ga mutum na ɓare-ɓare, yana ɓare-ɓaren ya aikata, yana ɓare-ɓaren ya aikata. Amma in aikin alkhairi ne, a Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce wa in ma tu'ridan wa in ma tu'ridanna anhum, Allah ce idan kuma ka kau da kai gabarin su ‘yan uwankan, gabarin miskinai, gabarin marayu, ibtiga'a rahmatin min rabbika tarjuha, saboda neman wata rahama ta ubangiji da kake fata. Dan uwanka ya zo neman taimako a wajenka babu, wani miskini ya zo neman taimako a wajenka babu, an tashi hidima akan al'amarin marayu babu, amma dai akwai wata rahamar Allah da kake fata. Wataƙil kana jira za ka samu gratuitinka, wataƙil kana jira ka karɓi albashinka, wataƙil kana jira ka samu adashenka, wataƙil akwai wani abu da kake tsammani. Allah ya ce faƙul lahum qawlan maisura, Allah ya ce to ka gaya musu magana mai daɗi.
ko